Assalamu alaikum, sunana Bello Ibrahim BDO. Muna tare da Hajiya Asma'u Baby Nice. Malama Asma'u muna suke mana waka ki kuna fara biyu ne duniya. Kallon ma assalamu alaikum. Game da kamar sunana Asma'u da aka sani da Nice kuma sarauniyar mawaka. Yawwa kuma bana mun ji an baki wani babban award wanda muna alfahari da shi. Abin da ba mu taɓa samun wannan sai mu sangare sai kuma ke to ki burera mana waka ko da guda biyu. To ai ba yan amshi amma dai ga sunan kawai a kafela zaki. Ai yare ta majin mata ai yare ni dolin. Allah ka dauka kai. Ka kara girmama. To alhamdulillah